mu ganin muka yi maka an yawai shekara 8 na isan mai girma gwamna gaskiya suna da waya su ishe shi ya kammala irin waɗannan ayyuka saboda abin na ta ɗaure mana kai yana ba mu mamaki. Ya ce ya yi alƙawari kaza guda 9 an to cikin guda 9 ɗin ya hau ƙare su yana ta ƙoƙarin su amma sai haka kowane lokaci yana fitowa da sabon al'amari wanda zai rikita ma tunani. Saboda haka wala muna godiya da jagorancin mai girma gwamna, muna alfahari da wannan domin duk tarihin arewacin Najeriya kai Najeriya gaba ɗaya ba a taɓa samun wani gwamna wanda ya fito da shiri dan ɗaya sukutun na watan Ramadan da zai sauƙaƙa ma al'umma ta wajen sayan kayayyakin abinci dan a kyautata musu ba. Alhamdulillah Kabiru dan wasa wannan alherin da ke ta tahowa ma al'ummar jihar Sokoto da mai girma gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ke yi wallahi mu har ya kwance mana kai. Saboda waɗanda abubuwan da yake yi ba su ko cikin ajandas da kuma alƙawalan da yawa al'ummar jihar Sokoto. Al'amari ne kawai na soyayya da kuma kyautata zuwa ga al'ummar jihar Sokoto. Yanzu ka duba wani shiri da aka hito da shi na taimaka ma talakawan jihar Sokoto ta hanyar buɗe shagunan sauƙi na Amadun Baba Alu wanda za a rage farashin kayayyakin abinci kama daga dawa, masara, gero, hatsi da kuma alkama kai har da man gyaɗa yana ciki da mataliya dukkansu za a sayar da su cikin sauƙi mai rahusa. Idan ana ba da wannan abin kan naira 50,000 misali to a shagon sauƙi na Amadun Baba Alu zai sayar da shi naira 25,000 ga al'ummar jihar Sokoto. Kuma abin ban sha'awa da abin burgewa cikin wannan tsari na mai girma gwamna shine an ɗauke yara matasa an ji ana horar da su ilimi na na'ura wato kwamfuta domin a tsakaita yaudara da cuta cikin wannan al'amari ta hanyar duk shagon da ka zo aka yi tamfirin ɗinka aka ɗauki sunanka ko ka je wani shago wurin sayayya kana tamfirin ɗin nan sunanka zai bayyana a gano cewa lallai ka yi sayayya lokaci kaza wancan shagon saboda haka kana nan pending sai wancan sayar da kai ta yi expire sannan ka dawo a koma sai san maka sabanin wanda aka yi wasu abubuwa ka sai nan kila ka koma kaga kayi rubara ka koma can to an yi shiri kuma an yi tsari mai kyau wanda in Allah so ba mu almundahana ko ya daura a cikinsa. A sabili da haka muna jinjina mai girma gwamnan jihar Sokoto tare da babanmu Dattijo Sarkin Yamma don mun san dukkan waɗannan abubuwan da ake yi bisa ga shawarar shi ne bisa ga tuntuɓa da kuma ƙoƙari da kishin da aka gare shi tun inda an kai to mun sani da girma Sarkin Yamma yana da kishi da tausayi na al'ummar jihar Sokoto. Shi kuma ga ya samu ɗa wanda ke ɗaukar shawarwari da biyar umarni gashi ana kyautata ma al'ummar jihar Sokoto ta hanyoyi daban-daban. Yanzu haka Kabiru dan wasa ina mai tabbatar ma shagon sauki na Amadun Baba Alu tuni an kammala na gidan haki kuma an kammala na Tudun Wada. Akwai waɗanda za a yi a kasuwa, akwai waɗanda za a yi a 5 star, akwai waɗanda za a yi a kowace ƙananan hukumomi 23 da ke jihar Sokoto don ka tabbata Amadun Baba Alu bisa ga adalci yake jagorancin shi. Su ma mutanenmu na karkara ba a bar su a baya ba. An yi cikin birnin Sokoto kuma kowace ƙaramar hukuma za a yi shi domin a sauƙaƙa ma al'ummar jihar Sokoto baki ɗaya. Wannan al'amari an yi shi ba mu maganar jam'iyya ko bati kai ba ɗan jihar Sokoto ba har wanda zama ya kawo jihar Sokoto inda yana da buƙata yana da dama ya tafi ya sai wannan abincin bisa ga sauƙi da rahusa ya ci albarkacin jihar Sokoto ya ci albarkacin watan Ramadana kamar yadda mai girma gwamna ya alƙawari. Sai dai fatan mu anan muna roƙon Allah ka mishi jagoranci ka ƙara tsaya musu ga dukkan al'amuransu. Kuma muna ƙara kira ga al'ummar jihar Sokoto da su ƙara dagiya wurin mai girma gwamnan jihar Sokoto addu'a domin wallahi ayyukan da ya ɗauko mu ganin muka yi maka an yawai shekara 8 na isan mai girma gwamna gaskiya suna da waya su ishe shi ya kammala irin waɗannan ayyuka saboda abin na ta ɗaure mana kai yana ba mu mamaki. Ya ce ya yi alƙawari kaza guda 9 an to cikin guda 9 ɗin ya hau ƙare su yana ta ƙoƙarin su amma sai haka kowane lokaci yana fitowa da sabon al'amari wanda zai rikita ma tunani. Saboda haka wala muna godiya da jagorancin mai girma gwamna, muna alfahari da wannan domin duk tarihin arewacin Najeriya kai Najeriya gaba ɗaya ba a taɓa samun wani gwamna wanda ya fito da shiri dan ɗaya sukutun na watan Ramadan da zai sauƙaƙa ma al'umma ta wajen sayan kayayyakin abinci dan a kyautata musu ba. Bancin haka akwai Ramadan filin kada mu manta wanda za a yi santoci na masallatin ne, makarantun ne da kuma unguwanni. Kai har da masu lalura ta musamman tun bara an ware musu nasu tsari wanda aka zuwa ƙananan hukumomi ana shirya musu nasu don su tabbata cewa ba a ware su ba su ma mutane ne za su shigo a hulɗa da su a yi lalura da su.